Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abokan tafiya ta da kuma masu sauraro, ga muna a bakin teku. Yana daga cikin abin da muke sha'awa duk inda muka je, mu je bakin teku mu ga ayoyin Allah. Amma wannan ziyara ta teku a wannan wuri yana da muhimmanci na musamman da kuma dalili. Muna ƙasar Masar ne, a gefen birnin Alƙahira, kusan kilomita 200 daga birnin Alƙahira, a bakin tekun Al-Bahrul Ahmar ko kuma Red Sea. Wannan teku ne da kun sha karantawa a cikin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma a cikin tarihi na abin da ya faru a cikin wannan teku, ko wani bangare nasa, jelarsa na wajejen wato Khaliji Suez, daidai inda malaman tarihi ke gani cewa a nan ne inda aka halaka gawurtaccen sarkin nan wanda ya cika duniya da ɗagawa, wanda ya cika alkur'ani da labarinsa, wato fir'auna. Wannan wurin shine wurin da ake kiyasin ko hasashen cewa wajejen da fir'auna ya fito tare da annabi Musa, wato annabi Musa yana gaba, fir'auna yana binsa a baya, aka zo aka haɗu aka yi gumurzu na ƙarshe, wanda a nan ne inda Allah ya halaka fir'auna kuma labarinsa ya zo ƙarshe. Na tabbatar da cewa za ku ji sha'awar sanin waɗansu abubuwa na amfani a tarihi ko kuma daga cikin abin da muka sani na alƙur'ani dangane da wannan wuri da abin da ya wakana ga fir'auna bayan Allah maɗaukakin sarki ya tserar da annabi Musa da mutanensa. Abokan tafiya ta a nan akwai Sheikh Aliyu Muhammad, babban limami a nan birnin Alƙahira, sannan kuma ɗalibi mai gab da zama likita a wannan ƙasa, sannan kuma da abokin tafiya ta wato Malam Ahmad Aliyu Ahmad Azare, wannan bawan Allah abokin tafiyarmu da muka saba kawo muku ko tafiye-tafiye da ziyarce-ziyarce da shi a ƙasar Saudiya da kuma waɗansu wurare, sannan tare da kuma babban mai masaukinmu, babban likita na wato Dr. Abdulrahman ɗan Bauchinmu amma mazaunin nan ƙasar Masar, da kuma yara na guda biyu da Muhammad Awwal, ɗaya daga cikin jagororin 'yan ɗauke-ɗauke namu a Bauchi a wuraren karatu, tare da matarsa Ummu Sulaim. Don haka wannan ziyara ce ta gane wa ido da kuma ƙara ɗaukan izina da imani daga wannan abin da ya faru na waƙe a tarihi na labarin fir'auna. Don haka kafin mu shiga cikin wannan labari da ku, yanzu zan so a zagaya a nuna muku wannan wuri, sannan daga baya kuma sai mu ɗan ji bayani na abin da za mu ƙaru da shi akan wannan wuri da kuma wuraren da suke kewaye da shi. Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa annabi Musa ya yi wa'azi iya wa'azi, ya yi karantarwa iya karantarwa, sannan ya shiryar, amma kuma fir'auna a matsayinsa na mai mulki wanda ya ƙasaita a tarihi a wancan zamanin na annabi Musa, ya kangare ya ƙi yin imani, kuma ya kasance bayan kafircinsa kuma ya wahal da ya kuma azabtar da wata ƙabila ta banu Isra'ila wadda ita ce ƙabilar annabi Musa. Annabi Musa kuma Allah ya tayar da shi a matsayin mai wa'azi, sannan kuma a matsayin ɗan gwagwarmaya domin ceton 'yancin banu Isra'ila. To abin ya kai ga fir'auna ya nuna cewa ba zai yi imani ba. Allah maɗaukakin sarki kuma ya karɓi addu'ar annabi Musa akan Allah ya halaka fir'auna. Lokacin da wa'adi ya zo, sai Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi, fa auhaina ila Musa an asri bi ibadi. Allah ya wahayi ga annabi Musa ya ce ya kwashi mutanensa, mabiyansa banu Isra'ila a cikin dare, fa asri bi ibadi lailan, a cikin dare su gudu su bar wannan gari na Masar domin su samu su tsira da 'yancinsu da kuma addininsu. Annabi Musa ya fita da shi da mutanensa, sun fito daga
can yankin inda za ka fito daga cikin wato birnin Masar wanda a yanzu ake ce masa birnin Alkahira, shi kuma Fir'auna washe gari da safe sai ya samu labarin cewa babu annabi Musa, don haka sai ya tara mutanensa sai ce mu bi su. Dama Allah ya ce wa annabi Musa innakum muttaba'un, ku sani da cewa in kun tafi za a bi ku. Don haka annabi Musa ya fito da mutanensa sun yi tafiyar cikin dare, shi kuma Fir'auna ya tara jama'a sai aka fita da safe fa atba'uhum mushriqin, su da safe suka fito, wannan kuma sun yi tafiyar dare. Don haka wannan ya nuna akwai rata tsakanin su, amma gudu da karfin da rundunar Fir'auna take da shi kasan ba za ka hada ta da annabi Musa ba. Don haka annabi Musa ya zo ya iso bakin gabar wannan teku, shi kuma Fir'auna ya yi kusa gab da su ya iso. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma tara aljam'an, sai gashi an yi gamo. Annabi Musa in sun waiwaya baya ga Fir'auna da mutanensa, in suka yi gaba kuma ga wannan teku. Don haka gaba teku baya Fir'auna, babu gudu babu kuma ja da baya, no retreat no surrender. Dole dai a yi ɗaya, ko a faɗa ruwa a mutu ko a juya baya wajen Fir'auna a mutu. A wannan lokacin ne mutanen annabi Musa suka ji tsoro, sai suka ce inna la mudrakun, mu kan anan za a sha kanmu, lalle za a kama mu, mun shiga uku. Annabi Musa shi kuma abin da Allah ya koya masa na riko da Allah da tawakkali ga Allah, sai ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, ya ce a'a ba abin da zai faru da mu, Allah yana tare da ni, kuma lalle Allah zai shiryar da ni. Kuma hakan aka yi. Daga wannan addu'a ta annabi Musa inna ma'iya rabbi sayahdin fa auhayna ilaihi, sai Allah ya wahayi wa annabi Musa anidrib bi asakal bahar, wannan sandar taka ka daki wannan ruwa da shi. Ina so ku dubi yanda teku yake, ku dubi girman wannan teku, ku dubi iya ganin ka ruwa ne, amma annabi Musa yana daukar wannan sanda ya daki ruwan nan da ikon Allah, sai ruwan nan ya dare kashi biyu, fanfalaka. Wannan ruwa da ya dare kashi biyu, fakana kullu firqin kataudil azim, sai zama kowane bangare na dama da na hagu inda ya bar hanya a tsakiya, shi kuma ya zama kamar katon dutse. Ina so ku lura da dutsen nan da yake baya, wanda yake gefen wannan teku, ka kwatanta a ce kamar haka ne tekun ya zama, yadda kake ganin nisan wato tsaunin wannan dutse, a ce har cikinsa duka ruwa ne, amma a ƙasa wato kuma sai ya zama kamar dutse, a ƙasa kuma sai ga hanya. Hanyar nan kuma Allah ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, Allah ya ce zaka da a samu hanya wadda take busasshiya kamar yadda kake ganin titin da aka saba bi, kamar ba a cikin ruwa ba, kuma la takafu darakan wala taksha. Haka dai aka yi, annabi Musa ya shiga cikin wannan ruwa, sai da ya je tsakiya, su kuma waɗannan wa azlafna sammal akhari, waɗancan kuma sai Allah ya matso da su, sai suka zo suka fara shiga. Sun je annabi Musa ya kai ƙarshe, su kuma waɗannan sun zo tsakiya. Sai da waɗannan suka zo tsakiya, sai Allah ya wahayi wa ruwa, ya ce ruwa ya koma yanda yake. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa aghraqna ahla fir'auna wa antum tanzurun, sai Allah maɗaukakin sarki ya halaka fir'auna alhali annabi Musa da shi da mutanensa suna gani, kuma an halaka su din nan ne akan idon waɗannan da istud'ifu fil ardi, da su ne aka kaskantar da su a bayan ƙasa, sai gashi Allah ya tserar da su, su kuma waɗannan Allah ya halakar da su. Wannan darasi ba darasi bane na yin tarihin fir'auna, darasi ne na nuna mana a ido yadda Allah maɗaukakin sarki yake nuna ikonsa, kuma ya gama da duk mutumin da ya nuna ɗagawa da jabbaranci, kuma Allah ya halaka shi ta irin hanyar da baya tsammani. Fir'auna ba zai taɓa tsammanin cewa wannan ranar ita ce ranarsa ta ƙarshe ba, zai yi tsammani ranar ce ranar annabi Musa ta ƙarshe. Ashe lokacin da kake tsammani wanda ka sa masa ƙahon zuƙa, ranar da kake tsammani za ka gama da shi, shi kuma Allah ta yiwu a ranar nesa, ranar da kai kuma za a gama da kai. Sannan ba a faɗa da Allah, domin Allah in an tashi faɗa da shi yakan iya sa daga cikin rundunoninsa na sama da ƙasa, yana iya sa abin da ya fi komi sauƙi. Ruwa shine abin da ya fi komi yawa a jikin ɗan adam, rayuwarsa kuma ba ta yiwuwa sai da ɗan adam. Shi kansa gangan jikinsa ma wajen kashi 70 duk ruwa ne, amma sai zama da wannan ruwan kuma aka halaka Fir'auna. Kamar yadda Allah ya halaka Adawa, da su kuma suka yi ɗagawar da suka ce man ashaddu minna quwwa, sai aka halaka su da iskar da kuma rayuwa ba ta yiwa sai da ita, kuma ta fi komi sauki. Don haka abin da ya fi komi sauki sai Allah ya halaka ka da shi, don ya nuna maka cewa Allah ya fi ƙarfinka. Ya jama'a mu ji tsoron Allah, mu ɗauki izina irin yadda a wancan zamanin Fir'auna ya gawurta
inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Min fir'aun innahu kana ahliyan minal musrifin. Wannan duka kirari ne da Allah yake faɗa akan fir'auna na gawurta da kasaita da yayi, amma yau ina fir'auna. Fir'auna ya kai ƙarshen da Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badani litakuna liman khalfaka aya. Waɗanda ma suke kokonton ta yiwu a ce fir'auna ya mutu, banu Isra'ila, sai Allah ya tserar da gawarsa suka gani a idonsu cewa yau gashi fir'auna Allah ya gama da shi, kuma tun daga ranar fir'auna ya tafi. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Ko motsi kana ji ko ɗuriya kana ji na fir'auna ya ƙare, ya zama tarihi. Faja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Kuma duk abin da Allah yayi, Allah ya gama kenan. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah baya jin tsoron me zai faru gobe, baya jin tsoron wa zai zo a sake daga maganar. Allah ya gama da wannan, kuma wannan an gama